Waye a cikin kirci ba zai je kauye ba? Who is that person? What? Is that my real daughter, Fadila, or a duplicate of Fadila? Laifi tudu. Rabi'u dan wani. Dan wali kace, dan wali. Dan wali kake so ka ce? Akwai magana da basu gane ba, suna dan wali. Za su dauka dan sarauta ne. Dan bakin ciki kaken. Laifi tudu. Oh God. Allah ki sa wayanki a silent. Ni baran yi breakfast ba fa. Lokacin breakfast ya wuce yanzu abincin rana ne. Shine baki tashi ne sallah asuba. Tashi kawai mu je mu yi sallan ba. To sai mu hada da azhar. Ya. Ashe gata in ta yawa takan zama cuta. Kamar dai yadda dambu in ya yawa baya jin mai. Arzikin mahaifinsu ya sangarta su. Na baka nan da wata daya. Ka nemo ma yaran nan mazajen aure. Zan tsine maka albarka kai in ma baka yi haka ba ni ban yafe maka ba duniya da lafiya. Ariya don Tori consider it has been done. ABM Media Global ke gabatar muku da fim din Laifi Tudu. A'a, mama kaka. Isa. Tsaye da takamaiman mijin aure ya buwaye su ga su da kyau. Ina so na je filin polo. Ko dole ha doki. Sai cije ki. Ba fa doki na ce ba doki. Ok, Argentina? Ya. Ga diri, ga kira. Kuɗinmu ne gaba ɗaya. Har yanzu ba ta san taste ina ba. Kuna abinci take mana tana sa daddawa. Wannan bakin abin dunkulallen nan. Kana ga gida gudun ban sha'awa. Dole wannan ta sa su yi yanga. Laifi tudu. Ariya, look at that kids. Wai wala ci koyi ba. Kaga da guru da makaho da kutare duka tattaro min su ga baki ɗaya duk wanda na yaba hannuna a kan shi za a aura ma yara. Daga wani za ka tafi. Tofa yau ake yin ta ƙare laifi tudu. Jakta. Alhaji Usman. How are you today? Ku iso lafiya. Kasan na saba da wasu layi. Gaisawan mace da namiji a can ba wani abun nan bane. Ko kuma nan shara ko? Laifi tudu. Look at my daughters. Sannan Hi dad. Hi mom. Ya kuke? Lafiya lau. Nan ba ɗaurin guna da bawon lauda. na zaɓi Fadila. Tuni ban mun Aisha. Dan wani, ina zo ku kuma haka? Sallah za mu ci Aisha. Sai an ji ban. Ni nike magana da kai kana gaida wasu? Tsakani da Allah tsakani. Son asali, wai yaji da kuren miji, takalmin duma, abokin tafiyar babu. Saboda haɗawa, ka haɗe duka biyu kawai ka duka ba ne ka haɗe duka. Baki ji suna dan wani bashi suna wani dan wari ba? Wacce ta yi magana ana dai ban yafe ba Allah isa. Laifi tudu. Aiki ya yi kyau da gida ya gyari tsaf Allah ka auren albashi mai fanjamawa. ‘Ya'yan hajiya har jama'ar ta kowa in ya zo ni ka sauke shi ya huta aiki na godin faru kusan ba ta iyawa. Duk suna son a ce an ɗaura da su. Dear gentlemen, you are highly welcome. Thank you, Baba. My children, do you have anything to say before I come to conclusion? Maganin mace kuɗi ko suna da na gwamna masu gida rana? Akan maganar su Fadila ne. Dangana muna so aiko. Labari faɗin ɗori tsarawa Nazir Adam Sale. Na taɓa ɗaukan mutumin da Allah ya kai shekara 80 a duniya aka dawo da shi shekara 15. Laifi tudu shiryawa Buhari Keti. Ina za a samu shayi ko wuski yanzu ku haka za ku aure yana nawa wallahi kun kwashe aure.